A yayin da wani limami yake tsaka da alwala, wani ɗan daba ya daɓa masa wuƙa wacce ta yi ajalinsa har lahira a jihar Kano. Ana zargin matashin dai da cakawa limamin wuƙa sakamakon nasihar da limamin ya yi masa kan cewar ya daina shan wiwi a kusa da masallaci. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ta ce ta kama wani ɗan daba kan zargin kashe wani limami saboda ya hana shi shan wiwi a jihar Kano. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a ranar Laraba, inda ya bayyana cewa ɗan daban mai suna Yusuf Haruna ɗan shekaru 18 wanda aka fi sani da Lagwatsani ya cakawa malamin wuƙa a bayansa yana tsaka da alwala a ranar 31 ga watan Disamba shekarar 2023 da misalin ƙarfe 7:30 na dare. An samu rahoto daga wani Musa Yunusa da ke unguwar Jakara a Kano kan cewa da misalin ƙarfe 7 na safe wani matashi wanda ake kira da Yusuf Haruna ya cakawa Malam Sani Muhammad Sha'aibu wuƙa a baya a yayin da yake tsaka da yin alwala. Ya caka masa wuƙar sakamakon ya gargaɗe shi kan ya daina zuƙar tabar wiwi a kusa da masallaci, in ji sanarwar. Kazalika rundunar 'yan sandan ta ce sakamakon haka ne malamin ya samu rauni wanda aka garzaya da shi asibitin Murtala inda likitoci suka tabbatar da ya rasu. Hukumar 'yan sandan ta jihar Kano ta tabbatar da cewa tana ci gaba da bincike kan wannan lamari, kuma da zarar ta kammala za ta gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu. A cikin watan Disambar da ya gabata sai da aka caka wa wani matashi mai suna Nafi'u wuƙa a Kano wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarsa shi ma. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tsare mu ya kare mu daga mummunar ƙaddara, amin summa amin.